Ƙaddamar da yaƙi kan ƙasar Niger tamkar rusa arewacin Najeriya ne. Ya shugaban Najeriya Bola Tinubu, ga buɗaɗɗiyar wasiƙa daga ƙungiyar Arewa ES. Jihohin Najeriya 7 da suka haɗa iyaka da ƙasar Niger duk a arewa suke. Jihar Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Yobe, Jigawa da jihar Borno. Na yi imani da Allah, da zarar Najeriya ta fara yaƙi da Niger, ƙasashen da ke son ganin bayanmu ne za su goya musu baya. Su riƙa jefa mana muggan makamai, su rushe mana gidajenmu, mu rasa inda za mu kwanta. Su kashe mana iyaye, mata, samari da ƙananan yara. Su rushe mana ilimi, jahilci ya mamaye mu. Su rushe mana lafiya, cututtuka su dabaibaye mu. Su kashe manyanmu don kar a samu mai magana da yawunmu. Su rushe gidajen jaridunmu don babu mai jin kukanmu. Su rushe tattalin arzikinmu don Allah ya ba mu abin da bai ba su ba. Su kwashe ma'adanan ƙasarmu, su yi guga da shi zuwa ƙasashensu. Su sa mu ƙarar da makamanmu don mu koma bara a wajensu. Su lalata tarbiyyar 'ya'yanmu don su rusa mana gobenmu. Su hana mu noma, dama mu ke noma abincin ƙasar don yunwa ta ga bayanmu. Ba abin da zai rage mana sai kisan gillar da za a riƙa mana da 'yan uwanmu. Sai warin gawawwaki a kowane sashi. Sai ƙarar fashewar bama-bamai da harbin bindigogi. Sai bushewar zuciya da ta'addanci. Sai jefa 'ya'yanmu cikin shaye-shaye da ta'addanci. Sai fyaɗe ga matanmu muna ji muna gani, kamar dai yadda ya faru a sauran ƙasashen da suka shiga wannan mummunan hatsarin. Ya shugaba Tinubu, ƙungiyar Arewa ES na kira ga shugaba Tinubu. Muna haɗa ka da Allah, kar ka jawo abin da zai jawo zubar da jinin bayin Allah da basu ji ba basu gani ba. Muna kira ga gwamnoni, malamai da ƙungiyoyin addini. Muna kira ga ƙungiyoyin matasan Arewa da dattawa. Muna kira ga ɗalibai da malaman jami'o'i. Muna kira da 'yan jaridu da lauyoyinmu na Arewa. Ga wata masifa tana ƙoƙarin afkowa arewacin Najeriya. Ku tashi tsaye, ku yi magana kuma ku yi rubutu domin dakatar da wannan bala'i daga afkuwa a arewacin Najeriya. Ƙungiyar Arewa ES ba ta tada hankali kuma ba ta kira a yi tashin hankali. Amma fa ku sani, za mu yi iyakacin iyawarmu wajen faɗa muku gaskiya. Za mu sanar wa al'umma don su san duk wanda ke muradin ganin bayansu. An yi juyin mulki a Mali. Me yasa ECOWAS ba ta yaƙi Mali ba? An yi juyin mulki a Burkina Faso. Me yasa ECOWAS ba ta yaƙe su ba? Me yasa sai ƙasar Niger da take haɗe da arewacin Najeriya za a yaƙa? Hannunku mai sanda 'yan arewa. Idan har baka taimaki maƙwabtanka Niger wajen ƙwato musu haƙƙinsu kan haƙƙin maƙwabtaka da suke da shi a kanka ba, to bai kamata ka taimaka wajen zaluntarsu ba. Ka sani cewa ko a halin yanzu Allah kaɗai ya san gidajen da ake kwana ba a ci abinci ba saboda wannan tsadar rayuwar da muka shiga. Ku taya mu tura wannan saƙo har sai ya isa kunnen shugaban ƙasa da masu madafan iko. Babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta a kanmu. Shi ne majibincin al'amuranmu kuma gare shi madogarar muminai take. Ni Mu'azu Muhammad, ƙarƙashin ƙungiyar Arewa ES ke addu'ar Allah kar ya ba su nasara wajen haddasa mana yaƙi. Amin. Arewa ES, kunnuwan Arewa don 'yan Arewa su farka daga bacci.